of Kufina Films Production Abuja. Objection, my lord. Ina so kotu ta bani dama in yi magana da wannan shaidar da masu ƙara suka gabatar. Kotu ta baka dama. Sannan yana buƙatar kotu ta bani dama zan ɗan yi musu 'yan tambayoyi. Kotu ta baka dama. Malam Ɗanbala. Na'am. Me za ka bayyana ma kotu akan kaman da jami'an tsaro suka yi suka maka a gida jiya da dare? To. Zan iya bayyana kamun da jami'an tsaro suka yi min ba komai bane face zalunci. Don ni ban san wani laifi da na aikata. To daga nan fa za ka kashe da gidan kwamishinan 'yan sanda ka kashe shi har ka sashi a cikin motin Sadiq ba tare da jama'an tsaro da ke lura da gidan sun ganka ba. Kamar yadda na sanar da kai ya mai shari'a, da wannan carbin nake aikata dukkan abubuwan da nake gabatarwa. Da shi ne nakan iya amfani na shiga kofar da aka rufe, kuma da shi ne nakan iya ɗauko abin da yake nesa da ya mai shari'a. Da shi ne kuma ne amfanin shiga gidan kwamishina. Yaya? In fito yanzu kuma? Amma yaya kai kace fa in daina fita. Okay, to ga nan zuwa yanzu. Tabbas imani da kadara shine kadai min madogara, kisan kai laifi na makura, banyo ba Allahu ya gani.
yadda aka yi na samu nasarar kashe kwamishina ranka da abu na ƙarshe da kotu za ta soji a gare ka shine mutuwar matan shari'a. Ta yaya aka yi ka samu dama har kawai aikata wannan laifin Sadiq ya taka sanin barawa? To, kamar yadda na faɗi a baya ne, na samu nasarar shiga gidan mai shari'a ne a lokacin da aka fito da Sadiq daga gidan yari, ni kuma sai na biyo su a baya. Wannan shine ƙarshen abin da ya faru, kuma daga nan ban ƙara sake samun wata dama ba. Sai na ci gaba da bibiyar rayuwar Jamila. Hakika ni ne yunkurin kashe ta kwanaki 5 da suka wuce ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, duk wasu maganganu a cikin wannan shari'a sun zo ƙarshe. Mai laifi dai ya amsa laifinsa. Ina buƙatar wannan kotu mai adalci da ta duba irin zaluntar Sadiq da ɗan Bala yayi, ta yanke mishi hukunci mai tsanani wanda zai zamana gargaɗi ga duk wani masu aikata laifi irin nasa. Ya mai shari'a, ina neman kotu da ta yi min sassauci saboda ban wahalar da shari'a ba, kuma ina neman Sadiq da ya yafe min dukkanin laifukan da na yi masa. Babu abin da zan ce da kai akan abin da ka aikata mini a rayuwata, sai in ce da kai Allah ya isa tsakanina da kai, na kuma tabbatar da Allah shine isasshe, zai kuma saka mu akan abin da kai mu. Ke kuma Jamila, yau ita ce ranar da zan biya ki dukkanin tukuncin abubuwan da kika aikata wa rayuwata a baya. Ki duba, duk saboda ke na shiga wannan halin, amma baki zama mini sassauci a rayuwata ba. Al'umman da kuke wannan kotun, ina so ku shaida ni Sadiq Ibrahim na saki matata Jamila saki 3. Barista Salima, kin cancanci yabo, domin ke ce wadda kika taimake ni, kika so ni a lokacin da babu wanda yake so na, kika tallafi rayuwata. Barista Salima, ina mai miki alƙawarin aure tsakanina da ke. Bayan sauraron bayanai da jawabai da wannan kotu ta yi, kotu ta gamsu da cewar Sadiq ba shi aikata wannan laifuka da ake zargin shi da aikatawa ba. Dan Bala shi aikata wannan laifuka. A bisa ga haka, Dan Bala ko ta yanke mace hukuncin kisa ta hanyar rataya. Shi kuma Sadiq ko ta wanke shi daga duk laifukan da ake zargin shi kuma ta sallame shi. Ke kin yi kaɗan ki dakatar da bikina da Sadiq ko kuma ki hana shi faruwa. Jamila, ki sa a ranki har abada kin rasa Sadiq, ni kuma na mallake shi. Zan miki gargaɗi na ƙarshe Salima. Wallahi tallahi idan baki fita a harkar Sadiq ba, duk abin da ya same ki to ni ce, saboda zan iya yin komai akan Sadiq a yanzu wallahi. Ai tsakaninki da Sadiq ya mutu, dan kotu hukuncin kisa ta yanke wa Sadiq ɗinki. Ni kuwa na Sadiq ɗin kotu sallama shi ta yi tare da wanke shi daga laifin da ake mai zargi. Har ke yar halacce ki hana aure na da Sadiq wanda ya rage nan da wata 2 nan gaba. Ni kuwa zan nuna miki ne halacce a cikin uwata da ubana. Idan ke ma yar halacce ina so ki hana ni komawa gidansa. Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, ta isa da dakatar da aurenmu da ke? Wace ce ita? Kai ka san ta, kai ka san wace ce Jamila, kai ka san me za ta iya, kai ka san ko za ta iya dakatarwa ko ba za ta iya dakatarwa ba. Ni dai abu ɗaya nake so ka sa a ranka,
duk duniya babu wanda ya isa ya hana ni auren ka sai Allah. Ba ta da ƙarfi ko tasirin da za ta iya dakatar da alaƙata da ke. Ko ta wani ɓangare ko ta wani hali na fi ƙarfinta. Zan iya ɗaukan doka a hannuna, zan iya sa ma'aikata su ɗaukan min hukunci a kai. Ina da hanyoyi da yawa da zan iya ɓatar da ita har abada. Ki haƙuri don Allah kar abin ya kai ga haka. Jamila ba komai bace face mahaukaciyar da hankali ya gushe a jikinta wanda har abada ba zai dawo ba. Ni ma akan ka mahaukaciyar ce. Akan ka bani da hankali, akan ka bana ji bana gani, akan ka ban san daidai da ba daidai ba. Zan iya yin komai akan ka, matuƙa zan rayu da kai. Ni ma haka kike a zuciya. Bana iya komai sai da ke. Wallahi babu wanda zai dakatar da rayuwata sai wanda yi yunkurin raba ni da ke. Wanda duk ko yi yunkurin ya raba ni da ke, zan iya ɗaukar kowanne irin mataki ne. Ta wannan matakin kai kaɗai za ka iya ɗaukan. Domin kuwa akan ka aka fara yakin nan. Dan idan har aka ce zan ɗauki mataki da kaina, gaskiya abin ba zai yi kyau ba. Matuƙa za a ji abin da babu daɗi a wannan al'amarin. Ba zan iya rabuwa da kai ba, kamar yadda ba zan taɓa iya rayuwa babu kai ba Sadi. Ni kuma na haƙura da ke. Sa'ilin nan zan iya ci gaba da rayuwa ta ba tare da ke ba. Idan da wani abu da za a tilasta min a duniya shine a ce in ci gaba da zama da ke Jamila. Haba Sadi, mene maka ne ka ɗauki irin wannan mummunan matakin a kaina? Ai koma me na maka, bai kamata a ce ka yi irin wannan mataki, ka ɗauki irin wannan matakin ba. Ya kamata ka yi haƙuri ka ci gaba da zama da ni. Jamila, kamar yadda ba zan manta da abin da kika yi min ba, na san ke ma ba za ki manta da abin da kika aikata min ba. Ko da ban tsare ki ba, ba zan iya ci gaba da rayuwar aure da ni da ke ba. Dan ba zan iya zama da makaryaciya ba, butulu. Jamila gaban idan jama'a, lokacin da nake da buƙatar ki tallafe ni kika ki tallafa ta, sai yanzu. A gaban al'umma kika nuna kiyayya, kika nuna ni azzalumi ne, kika kirkiro labarai na ƙarya, kina faɗa a kaina saboda a kashe ni. Allah ne kawai ya nuna ikon shi a kaina. Tare da taimakon barista Salima, sannan shi ne sai yanzu za ki zo ki nemi in zauna da ke? To wallahi har abada Jamila ba na son ki ba na ƙaunar ki, kuma ba zan ƙara rayuwar aure da ni da ke ba. Wallahi Sadiq, idan na rasa ka rayuwata tana cikin hatsari. Ba zan taɓa samun farin ciki a cikin rayuwata ba in har ba na tare da kai. Da soyayyar ki da ƙiyayyar ki ba su da amfani a gurina, ba za su taɓa amfana ta da komai ba. Saboda haka Jamila, ki gaggawar fita daga cikin zuciyata. Dan Allah kar ka yi min haka Sadiq. Ko me na maka dan Allah ka yafe min ka zauna da ni. Komai a hankali. To ya zan yi idan ma ban ba komai a hankali ba, kina ganin abu yana musu komai ya lalace mini. Amma kin san dole sai ya haƙura kamin ki samu komawa gidansa. Wallahi ya riga ya yi min rantsuwan da ya shiga har cikin raina. Na ce ba zai mai da ni gidan shi. To, ai sai ki haƙura, ki nema wani. Na haƙura, amma wallahi tallahi na ɗau alƙawarin sai na lalata aurensa da Salima. Me ya miki haka? Me yasa zaki masa? Saboda na tsane ta, ba na ƙaunarta a cikin raina. Allah ya san bana goyon bayan haka. To dama, neman goyon bayan ki nake yi? Ai dama ni bana neman goyon bayan ki. Wannan aiki na ne saboda ni ya shafa. Jamila, ina baki shawara da ki yi haƙuri, ki bar wa Allah zaɓi. Dama na bar mushi. Na haƙura na bar wa Allah kuma na bar masa zaɓi. Amma wallahi tallahi sai na lalata auren shi da Salima. Shine kaɗai zan samu kwanciyar hankali a cikin rayuwata. Shikenan, komai da kika yi kin yi dan kanki, amma kin san cewa ba daidai kika yi ba. Dama na ce miki daidai zan yi? Ce miki nayi sai na lalata aurensa da Salima. Kin ga kuwa ba daidai zan yi ba kenan. Yanzu me ribar komawa ki kawai? Komawa na ƙauye ya zama kan dole in koma gurin dangi na da ƴan uwana. Duk da dai iyaye na sun mutu, amma kana in koma can da zama shi zai fi mu. Ki haƙuri, ki zauna,
tunda kina da kuɗaɗe a hannunki sai ki nemi wata sana'a ki kama yi kamin Allah ya kawo miki mijin aure. Ba zan ƙara yin aure ba Fadila. Babu wani namijin da sun iya zama da shi ba Sadiq. Amma kuma yanzu Sadiq ya riga ya yi min nisa. Ba zan taɓa samun shi ba. Wallahi Jamila ba na son marabu. Ina matukar kaunar ki a rayuwata. Ki haƙuri ki zauna. Ki haƙuri Fadila. Ni ma ina son zama da ke, ba na son rabuwa da ki. Amma tafiya na ya zama dole. Tunda na riga na rasa farin ciki na. Jamila, ki yi tunani da duk abin da ya samu bawa. Jarabta ne daga Ubangijinsa. Ki haƙuri, ki zauna a nan. Fadila, ni ma ba na son tafiya. Dole ne zai sa in tafi. Na san kun yi haƙuri da ni. Amma in Allah ya yarda lokaci zan dinga zuwa. Ina ganin ki. Zamancin mu ba sai ƙare ba. Dan Allah ki haƙuri kar ki tafi. Ba zan iya rayuwa idan kika tafi ba. Ka koma Fadila. Zan zo ina ganin ki lokaci. Tunda na lura ka yanke duk wata mu'amalar zamanmu da kai. Shikenan na haƙura da kai Sadiq. Na bar maka Salima ka aura. Tunda ita ka fi so. Ni zan koma ƙauye. Jamila, ban taɓa jin ba na son ki har sai da kika ji ba kya so. Ban taɓa yunƙurin rabuwa da ke ba har sai da kika fara ƙoƙarin rusa alaƙata da ke. Jamila, abin da kika yi min ban taɓa tsammanin za ki aikata ba. A da na ga laifinka da ka yanke min irin wannan hukunci. Amma daga baya da na zauna na yi tunani sai na gane cewa abubuwan da na yi maka ban yi maka adalci ba. Amma don Allah don Annabi Sadiq ina roƙonka ka yafe mun ka yawo. Yafiya tawa mai sauƙi ce Jamila. Yafiya ta wurin Ubangiji ita ya kamata ki fara ƙoƙarin nema. To shikenan, na gode. Ina so ka sani sanka yana nan a cikin zuciyata har abada ba zai taɓa gogewa ba. Na gode Jamila. Ba wannan tafiyan da Jamila za ta yi ba, domin ina da yakinin akwai abin da ta zo yi. Kina ganin Jamila za ta iya aikata wani abu akan bikina kenan? Duk abin da kake tunanin Jamila ba za ta iya yi a baya ba, a yanzu za ta iya aikatawa. Me yasa kika ce haka? Jamila ta yi nisa a sanar auren naka. Tana ganin shi ya tsare mata ido, shi yasa baka mai da ita idanka ba. Shi yasa ta rantsi cewa wallahi sai ta lalace auren ku. Ya zama dole in tashi tsaye akan abin da take kokarin ta aikata. Hakan ya kamata ka mai da hankalinka akan auren ku, domin komai zai iya faruwa. Yanzu abin da ɗan Bala ya yi maki kenan Jamila, amma ya cuce mu. Allah ya isa tsakaninmu da shi, mugu azzalimi. Ya raba ki da kowa. Yanzu nan ya dawo har ya raba ki tsakanin ke da mijinki? Ni ma babban abin da yake damuna kenan. Ya raba ni da masoyina. Kuma gashi yanzu zai ƙara aure. Aure? Ya man saki uku. Saki uku. Allah ya saka maki Jamila. Kar ki damu. Allah zai saka maki a gidan duniya kafin mu je lahira. Ki yi haƙuri, kin ga yanzu dare yayi. Kuma Ashir mijina na a waje na jira na. Allah sarki. Ki gaishe min da shi don Allah. Sai ji Jamila ki yi haƙuri. Ki ce na gode. Allah zai saka mana, kin ji, ki ƙara haƙuri. Abokina wallahi lafiya lau. A gobe ne daura aure a yi. Sorry, ina dan zuwa da Allah. Hello, surikina ne yake dan kira na minti daya. Hello, barista. Amin lafiya.
What? An sace Salima? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya shaida Bani ba, Bani